أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمد الأولين والآخرين، والصلاة والسلام على الحبيب المبعوث رحمة للعالمين، حبيبنا وشفيئنا ومولانا وقرة أعيننا وقائدنا إلى ربنا وشفيئنا محمد بن عبد الله الأمين الصادق المصدوق، وعلى آله الطيبين الطاهرين النجباء الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وعلى أصحابه البررة الكرام الذين آووه ونصروه وما بدلوا تبديلا. بيان هكا ومسويا النبي محمد عليه الصلاة والسلام نفات الدنيا باكيدا ما سجن والنياري دمر ساجن سباكيدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau muna ranar Talata wanda ya daidai da 17 ga watan 5 2022 miladiya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ina dauke da jawabai dangane da waɗannan al'amura da suke faruwa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya baki daya, da kuma abin da ya faru a jihar Sokoto a Kebbi dangane da wannan la'ananniya maras rabo duniya da lahira, wacce ba za mu kira ta Kristan ba, za mu ce da ita arniya, wacce ta yi batanci da zagi da cin mutunci a janabin masoyinmu, shugabanmu, jagoranmu, mai shiryar da mu tsaninmu izuwa ga Ubangijinmu annabinmu mafificin dukkanin annabawa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wacce ake kiranta da Debora Samuel, wacce na sa wannan taken da wannan jawabi taken da sunanta wato Debora al-Mal'una. Zan fara da wannan baituka duk da ba dukansu zan ambata ba, wanda na fara rubuta su ina mai raddata abin da ta yi da kuma tsinuwa da Allah wadai da wannan hali da ta tsinci kanta a ciki da kuma wannan batanci da ta yi ga annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda su ma kristoci din aka umarce su da miƙa wuya zuwa gare shi da imani da shi, kamar yadda ya tabbata a cikin Alkur'ani mai girma cewa annabiyal ummi allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Sannan da fadin Ubangiji ta'ala a harshen annabi Isa alayhi salatu wassalam da yake cewa wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi Ahmad, cewa annabi Isa yayi bisharar zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma umarni da riko da shi da imani da shi, wanda su kansa annabawan dukkaninsu an yi musu umarni da imani da shi da kuma binsa da riko da shi da dawa bayansa da dafa masa da su da mabiyansu baki daya. Wa iza akhadallahu mithaqan nabiyina lama ataynakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunnahu قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إسري؟ قالوا أقررنا. قال فشهدوا وأنا معكم من الشاهدين. تونا هيكن أنبا واد منزني يلي وجب أغريس إيماني لمنزن ألا دكما مناسرة دافا مسا تكما بلنتنا مبينس. تونا بيتك إنك سوا فكلتك يا ملؤونة المستحقرة أأني دبور على أبيك المزبلة. نتقد بأكبث وقحة وشتائم في الهاشمي أبي البتول الكوسرة بكرامة المكتار نالت عزها من حر نار ألهبتها الدرجة، فبأسوأ الهالات جاءت ربها تزرى بأغي الهون يا مستقزرة. أيتو ونن شيني إنكي فارا وادش. Dan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina yi mana jaji
da kuma haƙurtar da zuciya da rarrasar ta daga tunziri da tafasa a dalilin wannan la'ananniya da ta yi wannan batanci da zagi ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara roƙon Ubangiji ta'ala ya tabbatar da tsinuwa a gare ta da sirrin da Allah ta'ala ya yi tofin alatsi ne ga Abu Lahabin da matarsa. A cikin faɗin Ubangiji tabbata ya da Abi Lahabin wa tab ma a gana anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatul hadab fi jidiha hablum min masad. Ita ma wannan muna cewa tabbata ya da Debora Allah ta'ala ya ƙara nesanta ta ga rahamar sai ƙara tsinuwa a gare ta da dukkanin waɗanda suka ji daɗin abin da ta yi ko suka goyi bayan wannan abu da ta yi ko a cikin waɗanda suka amsa sunan musulunci ko a wajenta. A daidai lokacin da muke ƙara yin jinjina ga waɗanda suka yi Allah wadai da abin da ta yi a cikin musulmi da cikin 'yan uwa kiristan waɗanda suke nagartattu wanda suka tabbatar da cewa ta tafka kuskure ta taɓa wa musulmai inda ba a taɓa musu a zauna lafiya, sun yi tsokanar da in an yi ta a musulmai ba sa iya haƙura sai sun ɗau mataki kuma dole sai sun nuna wa duniya fusatarsu da fushinsu. To da batan Ubangiji ta'ala ya amsa addu'o'inmu na tsinuwa da la'anta a gare ta, kamar yadda muke roƙonsa ya ƙara wanzan mana da lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu mai albarka. To haƙiƙa cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa da faɗa dukkanin wata magana wacce bata dace da alƙadarin manzon Allah ba, ko tabbatar da wani abu da bai dace da mutuncin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ko kuma bai dace da maƙaminsa ba maɗaukaki, wanda kuma na daga cikin cutarwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sahun farko zagi a janabin shugaba alaihi salatu wassalam. Ubangiji ta'ala da haka yake faɗa a cikin littafinsa mai tsarki, إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. وبنجدت على كشادك نموة أن سكي تتد ألا سكي تتد من زنسا تو ألا تألا إني مسا الدنيا يأسيني مسا الآهرة كما يمستان دن مولا كنشير عذابا الآهرة. Don haka in ki ƙara miƙa jaji gare mu baki ɗaya al'ummar musulunci da musulmai wanda wannan al'amari ya dama, wanda zuciyarsu take tafasa idan suka ji an kai ya kushi ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, zuciya take tafarfasa, idanuwa suke zubar da hawaye, zuciya take ƙara zagwanyewa, ba sa so su ji an taɓa wani abu na martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana abin da za a ce na ƙasawa ko na ƙasu man ƙasa ko kuma zagi a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan al'amari ne wanda musulmai ba za mu iya ɗauka ba masoya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma abu ne wanda babu haƙuri a kansa. Dole ne a yi martani, dole ne a nuna fushi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne aqidar mu baki ɗayanta, shi ya nuna mana Ubangijin da muke bautawa muke kaɗaitawa, shi ya nuna mana shi, shi ya gaya mana shi, shi ya nuna mana me yake so, me baya so, ya za a yi a haɗu da shi lafiya. Man kana yarju liqa rabbi faly'amal amalan saliha, dukkan annabi Muhammad shi ya nuna wannan, shi ya nuna wa duniya mutuntaka da insaniya baki ɗayanta, shi ne wanda ya wato a tsamar da ɗan adam daga cikin duhun kan da yake ciki a ɓangaren
akida, wato lokacin da dan adam bai san ma abin da zai bautawa ba, bai san abin da zai rika a matsayin ubangiji ko abin bauta ba, lokacin da duniya take cike da rashin tsari da rashin kan gado a bangaren siyasa a duniyance, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tsara wannan tsarin cinikayya, tsarin auratayya, duk dai ga su tsare-tsare baki daya na bangaren kasuwanci da siyasar rayuwa da zamantakewa, duka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya nuna wa dan adam wannan. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine aqidar mu, dan haka ne ma babu ɗaya da zai zamto musulmi sai ya farta sheda guda biyu wanda ake kira kalmatash shahada, kalmomi biyu na shedantawa wanda su ne suke sa dukkanin dan adam a cikin da'irar musulunci su rataya masa addini da shari'o'i a wuyansa. Dan haka sai bawa ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wa'annan kalmomi guda biyu su ake kira kalmomin shedantawa, da su ne dukkanin wanda baya cikin da'irar musulunci yake shiga cikin musulunci, kuma kamar da barranta daga su shine yake cire wato igiyar musulunci daga wuyan dukkanin wanda ya barranta daga wannan kalmomi guda biyu, shedawa ba wanda za a bauta ba sai Allah ta'ala, kuma shedawa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Kamar yanda muke so ƴan uwa kristiyan su sani cewa su kansu a cikin littattafansu wanda babu taharifi da tagayiri a ciki ya tabbata cewa imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, kamar yanda a littafin Qur'ani ya zo mana da wajabta da tilasta mana imani da annabi Isa alaihi salatu wassalam, saboda sarka ɗaya ce ta hada shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ita ce kalmar la ilaha illallah ani abudullah wattaqu, ita ce ta hada manzanni baki daya, ba ma annabi Isa ba kadai, dukkanin annabawan Allah baki daya da manzanni wajibin musulmi ne yayi imani duka da su, wanda ya san su da wanda bai san su ba, babu bambancewa. Allah kamar yanda ya faɗa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma bambancewa daya daga cikin su mu ce a wannan manzon Allah ne, wannan ba manzon Allah bane, dukkanin su dole sai mun yi imani da su, musamman annabi Isa alaihi salatu wassalam wanda alqur'ani mai girma ya tabbatar mana da girmansa da darajarsa tare da cewa a ƙasa da manzon Allah yake, domin mu a wajen mu dukkanin wani babba kankani ne idan ba manzon Allah ba. To amma tare da haka qur'ani ya zo mana da nuna mana girman annabi Isa da mu'jizozinsa da karamominsa, dan haka ba wai tsarkake kanmu muke ba mu musulmi, duk wani musulmi nagartaccen musulmi ba za ka ji shi hatta rage matsayi ko daraja ta annabi Isa ko kankantar da sha'anin annabi Isa, ba za ka ji ba a bakinsa ballantana ta kai ga cin mutunci ko zagi ga annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan a cikin mu la nuzaki anfusana wa la nuzaki ahadan ila Allah, mun san cewa mun barranta da wannan, baka samu a cikin mu musulmai. To dan haka muke kira ga ƴan uwa kristoci da su girmama mana annabin mu, su bar mana annabin mu a yanda muke kallon sa, kada a dinga samun irin waɗannan wato katubara da cin mutunci da cin zarafi wanda zai bayi zuwa ga daukan mataki ko ya kai ma ga an dauki doka a hannu ba tare da wato la'akari da ita hukuma ba. Dan haka muna fatan su kiyaye wannan. Alqur'ani mai girma ga ya mana girman annabi Isa, kullun a karatun karantawa muke tun daga mabda'in annabi Isa sai da alqur'ani yayi mana bayani, tun daga in ka karanta cikin suratu Maryam fadin ubangiji wa skurfil kitabi Maryam idin tabadat min ahliha makanan sharqiyya fattakadat min duni hijab fa arsalna ilayha ruhana fatamaththala laha basharan sawiya, har dai lokacin da taji da annabi Isa bayan ta haife shi ba tare da mahaifi ba ko ba tare da uba ba, sai gashi tayi ishara zuwa gare shi tace Allah yake cewa ishara ilaihi qalu, tun daga nan Allah ya fara gaya mana girman annabi Isa, qalu kaifa nukallimu man kana, suka ce bil mahdisiyya qala, to ga magana inni abdullah
yace ni bawan Allah ne atani alkitaba waja'alani nabiyan waja'alani mubarakan ina ma kuntu wa usaini bisalati wazakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam akun jabbaran shaqiyan wassalamu alayya yawma amutu wa yawma yawma mene yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika isa ibn maryama qawlul haqqi alladhi fihi yamtadun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhan gashi nan irin fadin ubangiji innamal masihu isa ibn maryama rasulullahi wa kalimatuhu alqaha ila maryama wa ruhum gashi yanda Allah ta'ala yake ta gaya mana girman annabi isa qur'ani bai tsaya anan ba sai da ya gaya mana cewa annabi isa yana cikin zababbu a cikin annabawa da manzon Allah ko in ce ulul azmi minar rusuli yana daga cikin zababbun nan guda biyar da Allah ta'ala bai da kamar su bai da irin su na farkon sa annabi Muhammad shin da Allah ya ce uminka wa iza kasna minka misaqan wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama wa akhadna minhum misaqan gariza annabi isa na ciki dan haka annabi isa wajibin dukkanin musulmi yayi imani da shi wajibi ne ga dukkanin musulmi ko ya kaunace shi ko musulmi ji baya kaunar annabi isa to munafiki ne zindiki ne kuma zai iya fita daga cikin milla zai iya kafirta wajibi ne imani da annabi isa wajibi ne kaunar sa wajibi ne san sa wannan shine abin da yake cikin littafin mu wannan ine irin kaddasa annabi isa da alqur'ani da girmamawa kaga kwa wanda yake kaddasa annabinka ai ko karaka masa ka kaddasa nashi annabi ka girmama nashi annabi koda alal akalli a zuciyarka ba za ka so nashi annabi ba amma dai a zahiri ka girmama masa ka kaddara masa wannan muna yi da ke sako ne da muke fatan ya shiga lungu da sako na duniyar mu baki daya musamman ita Najeriya yan uwa kristoci su saurara su ji yanda addinin musulunci yake kaddara annabi Muhammadu a sawun farko da kuma yake kaddara sauran annabawa da kuma inda yake kaddara annabin su annabi Isa alaihi salatu wassalam da yake fadan makaman sa da karamomin sa da kuma jojojin sa wannan kadai zai sa kristoci su gane cewa babu wani addini da ya girmama annabin su ya fade shi ya fadi darajojin sa irin addinin musulunci kuma addinin musulunci addinin zaman lafiya ne ba mu da wata rigima da kowa ba mu da wata hayaniya asalin da kowa illa tabba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan ba zai yi ai hakuri akan sa ba babu sauran hakuri da rarasa to wannan shine ta bangaren wato su kristoci da muke jan hankalin sa akan wannan gudar irin maimaita irin waɗannan wajibi ne malaman cikin su su fito su yi wa mabiyansu bayani su yi musu bayani na haƙiƙa dan gujewa irin waɗannan wato yanayi da irin wannan haloli wanda ake fadawa ciki a ɗaya hannun kuma muna jan hankalin ɗan uwan mu musulmi baki ɗaya masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mu dawo har yanzu bayan wannan wannan tufin alatsi ne da muka yi ga wannan la'ananniya wannan tsinanniya da wanda suka goya mata baya bayan zanga zanga da ɗan uwa suka yi tufa akwai wata katafa da ya zanga zanga da tufin alatsi ne da yake jiran mu meye a cikin littafin mu wanda aka mana cushe aka daddanna mana wato wasu al'amura waɗanda suka zanto na ɓata ne ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama dole mu dawo littafin hadisi wannan riwayoyin waɗanda cushe ne wanda ƙarya ne wanda kirkirawa ne sun saba wa karanta alqur'ani mai girma ba kamar yanda su Ibn Khuzaimah ba suke cewa ko wasu daga cikin malluman suke cewa ai babu cin karo tsakanin hadisi da qur'ani na'am in dai hadisin annabin ne fada ba yanda za a yi ci karo da alqur'ani tunda hadisi zancen annabi ne qur'ani kuma annabi aka yi wa wahayinsa ina nufin riwayoyi na ƙarya wanda zaka ga suna gabza karo na kai tsaye da qur'ani wanda yake nuna cewa kai tsaye cushe ne aka yi wa annabi kirkir aka yi wa annabi wanda ake amfani da su yau a cikin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan cewa ai alittafan mu aka gansu kuma riwayoyi ne wanda suka inganta
dan haka inke sanar da ƴan uwa musulmai wannan al'amarin yana nuna mana ashe wajibin malamai ne su ji tsoron Allah a tare kwadayi a dawo fa a ƙara rungumar manzon Allah garangada dukkanin wata kazamiyar riwaya a cire ta daga cikin addinin musulunci dukkanin wata kazamiyar riwaya a mata tawaye a mata tofin alatsi ne ba ta annabi bace kuma ba halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko a ina wannan riwaya take ko a wanda littafi take ba bukhari ban a asaul bukhari take ko a wanne take a yadda ta amada tofin alatsi ne saboda tayi baran-baran da dabi'un manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wannan wajibi ne da yake jiran mutane musamman wato mu musulmai wajibi ne mu yi wannan inda wasu suna sadaka noke suna ki wani bawon Allah Allah ta'ala ya haska masa shi kamar Abu Jabbaru yana ta irin wannan yakin cewa fa a dawo gida wasu suna fakewa da waɗannan riwayoyin ne domin su ci zarafin addinin mu su ci zarafin musulunci su ci zarafin annabin musuluncin mu annabin mu masoyin mu sallallahu alaihi wasallama dole mu yi musu bore suka zo suka yi kokarin juya abin cewa ai shine ma yake fada saboda zalunci da kiyayya da gaba da hasada da take danne zukatan wasu daga cikin malamai na ci da waje suka juya al'amarin wanda gashi riwayoyi ne suke fadan wannan al'amarin wanda hatta yanzu gashi na samu wani clip na wani gashi na wani Christian ko ni Yahudi ne yana yin wata silsila sana gani ta part 2 abin da ya bashi suna yana cewa a Jewish woman kill Muhammad for what it will shock you cewa ai ba yahudiya ce ta kashe Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan menene a yau abinda aka yi wa wannan la'ananniya da hura zai dinga tare muku da hankali tunda ai gashi ba yahudiya a can ta kaso musu annabin su to menene a yau dan sun kashe wata ba yahudiya wannan shine abin da yake sakon da yake kuma har yace a koma cikin Abu Dawud hadisi na 400 na 4512 za a ga bayanin gari kaza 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 har ya kawo magana Khaybar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kwaci kaza an yi rafin an duk aka kawo wannan wanda kuma tafasilin duk wannan maganganun suna nan a cikin littattafai mu na musulunci wanda aka mana cushe aka ce ai littafin ba wanda ya kai shi nagarta a cikin musulunci Bukhari aka ce da dai ba za a taɓa wata riwaya ba wanda mu kuma mazhaban mu shine dukkanin wani dukkanin wata riwaya ma'auninta shine annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ma'auninta shine qur'ani ma'auninta shine tataccen hankali ba wata riwaya a koma ina da tazo da ta gabza karo da qur'ani ko ta gabza karo da mutuncin manzon Allah ko da tataccen hankali da za ta samu gurbi a cikin mu babu ita cushe ce ƙarya ce tafasil misali ga irin riwayoyin da ake rawaitowa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa tsaye yana yin bola yana yin fitsari a tsaye akan bola musulmai suna karanta wannan kuma ƙarya ce gashi nan malamai sun yi bayani daki daki yanda aka samu wasu macutan addinin musulunci suka saka wannan riwayar wacce ta zanto ta ƙarya ce cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kan wata bola ta mutane a tsiyayi ya wannan ba dabi'ar manzo Allah bace irin su manzo Allah ya shiga Khaybar cinyar sa tana goga cinyar Anas irin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo sabiyu na Khaybar har ya gama rabiya aka ce ga wata mata ga wata yarinya ma aka ce mina sabiyi aka ambata ai wazu kira lahu jama'a aka ce ai mai kyau ce wat ana ta tawilin banza ai ba annabin bane yace mai kyau ce gaya masa akai to banda tsiyar masu kokarin wannan tawili na banza aka ce an gaya annabi to ai akan wannan gayawa da aka wa annabi a ƙaryar ta suka ce wai annabi ya yarda da haka har yace a dawo da ita bayan ta fado a rabin lihiyatul kalbi yace ya dau bakwai a madadin ta canja masa da bakwai ma'ana annabi ya amince lashi wal iyaz billah abinda riwaya 12 cikin bukhari wuri 12 ya tabbatar da cewa manzon Allah ya hana ya haramta ayi kyauta kuma a kwaci ko abu a kwaci ta al'aidu fi himatihi kal kalbi yaqi usmi ul alaqi wanda yake kyauta ya koma yace a bashi kamar kare ne amai ya koma ya rashi amsa aka zo aka ce wa qutila zawjuha wa kana ai amarya ce bata dade da yin aure bawa ga irin wannan karirgin cewa annabi ya tare da nanasa Zainabu ana jira cewa ina ciki cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yakan afkawa mutane yakan kwanta na in bai jira sallah bai auka duk wannan karirgin da aka zo ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin su cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an masa wa'i wa fakhizi ala fakhizu
shi kuma cikin mutane wai cinye sa tana kan cinya ta irin cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shiga wajen wata mata ummu haram duk wannan cin mutunci ne da zagin manzo Allah da ya wajaba musulmai mu dawo mu yi wannan zanga zanga da tofin alatsi ga wannan duniya irin su da inda ake ce wai ana ta yi wa annabi wata zina ta masa magiya dinga musu alalci ya tare a wajen mata daya ita yafi so ita yafi kaunan da kuma akan sa aka gina cewa akan wannan aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son wance duka cikin mata sai an yi magana ya ce a shi an ce wanda kuma magana ce ta gaskiya wannan abin kirkira annabi akai ba yanda za a yi annabi ya ce mafi alkairinku wanda yafi zama mutumin kirki a cikin iyalinsa kuma a dawo a tarar da wata riwaya tana cewa ga iyalan annabi suna masa wajiya sun hada baki har suna tura yarsa har abun bai yi wasu je da kansa har aje ana zage-zage da rigima akan cewa annabi ya fi son wata duk wannan karerake ne da aka tusa cikin musulunci da ya wajaba mu rage wa annabi wannan kazaman riwayoyi ne ya gisa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mu samu sassauci na abin da ake hararmu da shi yau akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su magana cewa annabi ya gama shi ya yi sha'awata wal iyazi billahi ya girka a gida wa wannan irin karerake ce annabi yana kiwo matansa sau yana menene da safiya da yamma riwayar bukhari matan nasa guda tara ne riwaya ta kara ga wata ce a wa hunna da ashara su goma sha ɗaya irin wannan kazamomin ruwayi wanda suke kazanta sirar manzon Allah wacce take wanke kiya kai hadda ma riwayar da suke nuna cewa shi kansa manzon Allah da yadda da shi annabi Allah bane farkon lamari yakan tafi a haukan dutse sai ya tafi zai kashe kansa zai fado jibril zai ce masa ai kan manzon Allah ne da gaske sannan ya kuma koma kuma dai ana karanta wannan a ana musun an masa wayi sai ala hay'ati sakaran wayi kaza ga cinan dai tili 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 munanan riwayoyi wanda la tu'addu wa la tuhsa a cikin littafin na musulunci wannan yana nuna dole kenan sai an dawo an yi wannan ita ma zanga zanga sai an dawo an yi wannan riwayoyin waɗannan tawayen amma ba yanda za a yi ya zanto waɗannan riwayoyin suna nan hatta a cikin musulman ai akwai wanda suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gani gani wanda ai su ne za su zo suna ta magana waɗannan wahabiyan makiya Allah makiya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wannan kalimatu haƙƙin ne dole ne a faɗe ta karar a kwanan nan aka samu wanda yake cewa kabarin manzon Allah bai da wani amfani in ka je zuwan sa ma alhaki ne wanda gwara ka je masallacin zaka je gwaye kaza kaza nan zaka yi ujira amma shi annabi kaza a dan bayan sa gabin shi aka samu wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iyayensa dan wuta ne har yayi littafi domin ya tabbatar da haka wanda muna nan insha Allah kusa zai fita raddi a gare shi alwabilus safu fi naqd abadil kitabi alqawl an-nasu najalu wanda a matsayin sa wani babban malami na iza wannan ba cin mutunci bane akwai wata iziya akwai wata aziya akwai wata cutarwa da ta fice ka wasafa iyayen manzon Allah da wuta sai da na kama shi wuri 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 tsakanin kalmar shirka kalmar kafirci kalmar dan wuta ne sai da na kama shi wajen waje 80 da wani abu a iya littafin daga badayen sa feji 29 ne harfi rasassa feji 29 ne amma ya gaya wa iyayen annabi shirka da kafirci da wuta saboda wata ƙarya da aka je aka dogara da ita tarawi kwaya daya cewa wai in annabi ya ce inna abi wa abaka finna da wata ƙarya da aka rawaice ta cewa wai annabi ya kai ziyara kabarin mahaifiyarsa ya fashe da kuka don tare da shi sun fashe da kuka ya muka ga kana kuka ai an hana ni ne in doka mata gafara amma dai an min izini ina ka wannan tatsuni da aka zo aka cika musulmi da aka kazanta annabi aka kazanta iyayen annabi aka kazanta ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da nagartattun sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine faman da ake tai a yau a ga an wanke manzon Allah daga wannan daudar da suke kokarin yaba annabin mu na musulunci annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam gabanin shi an samu wanda suka ce annabai da albarkar da za a roka ce in ka ce Allah imin alfarma annabi suna ganin ba a lokacin da qur'ani ba ma alfarma annabi ba kai har bishiya ma Allah yana cewa mai albarka ce wa shajaratin mubarakatin zaituna ta ita Allah ba na albarka bishiyar zaitun Allah ya ce mai albarka ce a daidai lokacin da wasu su gani ce annabinsu ya lallahu ya lalaja wannan irin tunani muke ciki
ya kamata mu farka da wannan gafala mu yi kokari kowa daga mai dafawa da dukansa mai dafawa da ajunsa mai dafawa da tunaninsa mai dafawa da lokutansa mai dafawa da iliminsa a tantance waɗannan riwayoyi a wanke annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan dattin da ake kokarin yabawa annabi da yabawa addinin musulunci annabi bai ji ba bai gani ba addinin musulunci bai san su ba wannan wajibi ne ba bayan mun gama wancan zanga zanga daga wannan daboral mal'una to kuma mu dawo kan wannan riwayoyin shi ma wajibi ne wanda shine aikin da Maulana Amir al-Wa'izi yake yi ba ma shi kade ba da sauran malamai wanda annabi ya dame su a sassan duniya wannan shine abinda yake wajibin almajiran ilimi da malaman ilimi abinda ya kamata su yi kenan a dawo wannan riwayoyin a tsaftace a wanke su a kore su ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam abu diddigi a ga yanda aka saka yanda aka yi ƙaryan nan domin mu samu bakin magana mu huta da irin waɗannan al'amuran da suke tasowa a ƙasashe na cin zarafin addinin musulunci da yin katun katun domin zagin annabinmu wanda kwanan nan ko a shekarun bayan nan zan ce shekara ɗaya kenan zuwa biyu Faransa ta yi katun wanda katun ɗin da ta yi kwabo da kwabo da ta yi na matanmu na Allah kwabo da kwabo riwaya ce a cikin Bukhari a lokacin da suka rantse dole da abin da yake ciki ya inganta an ce ai ga mutum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in za su tsugunu waje suke fita a lokacin da aka ce a gashi kuma an hau kan soran ɗakin matar manzo Allah na Hafsatu kuma an ga manzo Allah yana tsugunu akan tubala malaman fiqh suka shiga a babun yin tsugunu akan tubala to ya lallahu ya lalazab in har an ga annabi alaihi salatu wasallam amma karamin tagadiri a gida a cikin gida a tsugunu akan tubala ana biyan bukata ta insaniya min babu aula a ce matan manzon Allah suna amfani da wannan bandakin ba a ce wai sai bayan isha ta aiwa za su yi ayari su fita wannan yana ba har a zo a dinga wata aya rasulullahi tsare matan ka fa menene yadkhulu alaihin albar wal fatih mutanen kirki da na banza sukan iya tsare su suka zo suka yi katun din waɗannan riwayoyin kwabo da kwabo wanda kuma ƙarya ne ba tsarin annabi ne tsarin annabi yana nan cikin qur'ani Allah ya faɗa wa qarna fi biyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa aqina Allah wa rasula haka Allah ta'ala tsara gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan da wasu kazamar riwaya suke faɗa dan haka wannan nasiha ce da sautul kafi muke yi ga ƴan uwa musulmai baki daya a sabon farko da kuma nasiha ga su kristoci na gari waɗanda muke fatan su ci gaba da tsare alfarmar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin gudun faruwar abin da ya faru su ci gaba da tsare mutuncin annabi da tsare mutuncin dukkanin dan adam kamar yadda mu muke tsare mutuncin annabawan su wajibi ne a gare mu ba ma kadai wannan ba hatta insaniya hatta su kansu muna tsare mutuncin su ba ma cin mutuncin su ba ma taba abin da suka rika a matsayin Allah saboda Allah ya hana mu wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fayasubbullaha adwan bighairi ilmin suma ba za mu zaga ba ballantana abin da suka rika a matsayin Allah ballantana annabawan su ko wanda suka rika a matsayin manzo ba za mu ci zarafin su ba ba za kuma ba ma mai dan haka su ma muna fatan sai tsare mana domin kariya daga irin abubuwan da suke faruwa wannan ita ce nasiha da muke yi ga ƴan uwa baki daya muna yi wa kasan mu addu'a Allah ya kara mana lafiya ya kara mana zaman lafiya yanayi da ake ciki na kunci Allah ta'ala ya kawo mana sauki ya kawo mana sassauci a cikin al'amura baki daya albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana kishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kamar yadda fazazi yake faɗa nahnu mulukil hubbi lasna bisuka mu din sarakuna ne na san annabi ba mutanen banza bane sarakuna ne in wancan ya samu sarauta a kaza ya samu sarauta a kaza to in an zo fagen annabi mu nahnu mulukil hubbi ne sarakuna ne na soyayya ga manzon Allah dan haka
muna gaida masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duk inda suke a fadin duniya muna ƙara jinjina a gare su kuma kishin nan da al'umma suke da manzon Allah ya nuna mana natijar irin yanda ake karantar da littattafai na kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama musamman littattafai na madu ga annabi sallallahu alaihi wasallama yanda a cikin sa ake ƙara samun rura wuta ta kaunar manzon Allah a cikin zukata kuma kamar yanda muke ƙara nana ta musu sani cewa shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna kaunar sa ne muna san shi muna bin sa fansar rayuwar mu a bakin limfashi tunda wajibi sai ka so annabi fiye da kowa annabi aula bil mu'minina min anfusihim annabi ya fi mu iko da hatta karan kan duk inda annabi ya kada nan zamu kada dan haka ne ma zanto dukiyar mu da iyayen mu hatta numfashin mu sai mun so annabi fiye da su to ya kamata su dinga sanin ko dan uwa kristoci na gari su dinga sanin wannan karatun domin su dinga biyawa waɗanda suka zanto ba su da sani a cikin su su dinga sanar da su hakikanin irin soyayyar da ko kwatankwacin irin soyayyar da musulmai suke yi wa annabin su annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna ƙara jinjina ga musulmin nan Allah Allah ya ƙara mana kaunar sa Allah ya ƙara mana kishin sa kishi na haƙiƙa da kauna ta haƙiƙa albarkacin sa a wajen ubangiji ta'ala rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim